ji kamar wasa ne soyayyar ta ashe gaske ne, haka yasa na jajirce da soyayya mana tare ne, haka yasa na jajirce ko yaushe mana zance, dangi duk suna zance soyayya muke tare, ko makaranta muje tare, karatu mu yo tare, al'umma suna batu auren mu suna fata. To yau gashi ba ta nan, farin ciki an koye shi ne, soyayyar tana raina ko yaushe ina santa ne, rana ta aure kowa na murna, kowa na murna, abokai na suna murna, mana hira na da ƙauna, cewa suke yi na yi sa'a, na yi sa'a, kyakkyawa da kyan hali, mai ilimi na kyan kalli, ga danginta 'yan asali, sannan ai tana so na kowa ma yana shaidar ƙaunar ko abin birgewa. Ashe gaske ne, ashe gaske ne, na ga kira na dangi ne, na ɗauka da kuka ne, sai na faɗi ya aya ne, ya aya ne, mai ke faruwa ne, kanwar ta tana kuka hawaye na zuba, kayi rashi na matarka wanda ka so da soyayya, haka ta faɗi ba jinya, kowa na ta yin kuka ranar auren ku. Haya abokai sun ganni ina ta kuka, ba ka kautawa mata ta na yi rashi ranar aure na.